Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wata 'yar sanarwa. Babu shakka muna cikin watan azumin Ramadana a wannan lokaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya ziyarci wani a cikin watan azumin Ramadana ko kuma ya ciyar da shi, to babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai ciyar da shi a gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa duk wanda ya ciyar da wani daidai da ɓarin dabino a cikin watan azumin Ramadana, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai ciyar da shi gwargwadon girman duniya gabaki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa azumin watan Ramadana yana da falala daban-daban iri-iri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa a cikin watan azumin Ramadana ake yanta bayi, ake yafewa kowa kurakuransa. A cikin watan azumin Ramadana Allah subhanahu wata'ala yake azurta bayansa. Ya Allah, ka sa muna ɗaya daga cikin wanda za mu rabauta a cikin watan azumin Ramadana. Ya Ubangiji Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah, ka ba mu ikon ciyarwa a cikin watan azumin Ramadana. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ikon gamawa lafiya. Maza da mata waɗanda suke asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke gida, Ubangiji Allah ka ƙare su da lafiya. Dan darajar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan saƙo ne daga Awwal Muhammad DJ ƙarƙashin jagorancin AMD Musical Studio Kanan Dabo, tare da ni Salisu A. Bello, Salisu Abubakar Babban Yaro. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya 090 32 28 1407.